ita wannan ɗin jaruma ce, ta kuma kasance mai sha'awa da buri na koda yaushe ta ga tana motsa jiki. Me dalili? Wai ita ba ta son ta yi ƙiba. Hakan ka dube ta ɗin daidai tas. Amma dai idan ba kuma ta trainer ɗin ina tunanin za ta yi ƙiba. To ina ga ta zaɓi abin mafi daidai da ita. Aku ba ma don ƙiba ba, shi kansa motsa jiki yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Yana ƙara wa mutum lafiya da kuma ƙoshin lafiya. Don haka kada ka bari wai sai ka je asibiti likita ya ce ya kamata ka fara motsa jiki. Dinga samun lokaci ko da sassafe ko da yamma ka motsa jikinki ko ki motsa jikinki domin samun ingantacciyar lafiya. Me na ce ingantacciyar lafiya? To abun cakwai ne, kuma abin na tunanin yana ba da citta. Kada ka bari, ko kuma in ce kada ki bari a barka a baya. Domin in kana motsa jiki za ka dinga ƙone fat na jikinka. Haka zalika za kuma ka tsinci kanka a cikin ƙoshin lafiya. To don haka mu ba kanmu shawara domin mu dinga motsa jiki domin mu samu ƙoshin lafiya. Allah ya sa mu dace.